Salamu alaiki yan mata haba Zainabu Abu. Ustaz mege mo sunana yake Zainabu Abu. A cikin bacci na jiya na ganki Zainabu Abu. Inni ustazu uhibbuha Zainabu Abu yan mata. Abu dan ustazu kai hakuri ya zanyi da soka. Kullum sai ziwa da makota ga ka da gemu ni na gi. Daina wannan zance dan Allah haba Zainabu Abu. A cikin bacci na jiya ke kika bani alewa. Da na sha na ji daɗi har kyautar zobe na baki yan mata. Dakata ka ji ustazu ne gemu dan gyara batunka. A ina na gano ka balle har in baka alewa. A cikin bacci na tabbas ke kika bani alewa. Ga zoben kauna nan da na sa maki Zainabu Abu yan mata. Ka ji tsoron Allah ustaz Allah na kallon ka. Wannan zoben tsarabar Saudiya ce aka bani dan ƙarya. Subhanallahi ni ustaz ni zan maki ƙarya. Kai mana ƙarya zoben nan da kace ka bani. In har baka yarda ba bi na muje gun wanda ya bani. Daga nan har sai na kan zobe tabbas zan biki. Kowanne gari ne tabbas ba fashi zan biki.